wannan ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce idan mutum ya kunna karatun alkur'ani a wayansa shin zai iya samun ladan wanda ya ɗauki alkur'ani yana karanta shi daga masoyinka mai ƙaunarka Lukman Abdullahi kasuwan mata Gombe. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin al-azkar a shafi na 90 yayi magana har zuwa 91 akan fa'ida na karanta Qur'ani ana kallo, cewa yana da fa'idodi da yawa. Yanzu aran ma ya haddace Qur'ani amma yakan bude yana karanta mana me hikimar wannan, saboda kallon mushaf ganin sa